Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga waɗanda suka datsi shirin daga nan, in ba a manta ba, muna dai tattaunawa ne a wannan zaure namu na fiqhu da zamani, inda muke tattaunawa da shi Malam Abu Shuraiha, wanda ya kawo mana muna magana akan wurin gawar da aka feɗe ta ko wani abu makamancin haka, hukuncin hakan a musulunci. To wanda malam ya koro bayani wurin yana magana akan sai dai idan mutum ya ba da wasici akan cewa idan ya mutu za a iya yin wannan abubuwa. Sai kuma muka tafi hutun rabin lokaci, a karamakallahu za mu dora daga inda muka tsaya. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba bi hudahu man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wannan mataki ko kuma matakin yan uwan su ga cewa akwai maslaha, addini mabniyun ala al-masalihi wa jalbiha wa dar'il mafasidi. Ana yin wannan abubuwa dan jawo alheri da kuma tunkuɗewar taɓanna da za ta iya abin nan. To su wane ne za a iya yin wannan abin da su? Su ne waɗanda yake ko dai wanda yake a tsakanin shi da musulunci. Akwai waɗanda ake cewa waɗanda ba musulmi ba, kuma waɗanda ba masu neman zaman lafiya ba, waɗanda ana yaƙi da su. Za ka je ka tadda waɗanda ba musulmi ba iri biyu ne. Akwai waɗanda ba musulmi ba, waɗanda yake sun fitar da ku daga gidajenku, sun ci muku mutunci, sun yaƙe ku, wannan ana ce da su waɗanda ba musulmi ba, kamar kafaran yaƙi kenan. To a irin waɗannan mutane su ba su da wata alfarma, jinin su hadar ne. Da haka ana iya yin wannan tashrihin da gawarsu. To ko kuma irin mutanen nan waɗanda yake wata jinin su ba masumi ba ne, kamar mutanen da an halatta kisansu, shari'a ta halatta a kashe su saboda wasu abu, kamar irin yan fashi ko makamancin wannan, irin yan ta'adda. To ana iya ɗaukar gawarsu a yi wannan tashrihin da su. To ko kuma waɗanda yake irin mahaukata ko irin mashaya, waɗanda yake su suka sa kansu kawai, sai wani ya je ya faɗi can ya mutu, sai aka je aka abin nan ɗinsa. To kaga wannan bai da wata damu hadar, bai da waɗan. To irin waɗannan su ne ake ɗauka ana wannan tashrihin da su, don a gano matsalolin da ke jikinsu waɗanda za su sanya idan an tashi za a yi magani, manufar kenan. Idan an tashi za a yi magani, a san wace hanya za a bi don a magance irin waɗannan abubuwa, ita ce manufar. Don haka musulunci ya halatta wannan. Don haka in aka yi wannan, ya zamanto cewa an samu wani irin magani ne zai yi munasabar da za a magance wannan matsalar ta jikin wannan ɗan adam ɗin. To da irin waɗannan abubuwa su ne yin wannan ta hanyar watin ta'alim da ta'allum, karanta da karantarwa. Ya halatta, malamai sun halatta wannan. Ya halatta kuma a ɗauki watin ita wannan gawa a duba ta dan saboda a san wata irin mas'ala ce wadda ta shafi wannan gawar, irin yadda za a bi a samu maganin da za a magance ta, ko kuma wata hanya ce za a bi a koyawa ɗalibai wajen yadda za su yi yanka, da yadda za su yi watin fiɗa, da yadda za su watin rufe abin da ɗinkewa da sauransu. Waɗannan abubuwa musulunci ya lura da su, duk da irin waɗannan matsaloli a da babu su. Duk da yake malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, suna mai da irin wannan mas'ala, irin hadisar da ta samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin yana karami, da aka ɗauke shi aka kai shi bani Sa'ad, abin nan wajen Sa'adiyya, Halimatu Sa'adiyya, lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan karami, sun fita kiwo, aka ga wasu mutane ko wani mutum ya taho, ya zo ya buɗe kirjinsa, ya fitar da wasu abu, aka ce shine rabon shedan. Suna cewa to da wannan yana nuna cewa kenan tunda ana iya yi, za a iya yi wa fiɗa don a yi irin waɗannan abubuwa na abin da ya shafi wato matsaloli na abin da ya shafi
waɗannan abubuwan. Abin da ake bukata shine duk lokacin da za a yi wannan abin kada a yi niyyar cutar da gawa, domin alfarmar gawa kullum tana da alfarma a yadda take a mace tana da alfarmar a raye ita ma irin alfarmar ta guda. Da haka dole ne idan an gama waɗannan abubuwa a mai da gawan nan a ɗinke ta, a gyara ta, a tsaftace ta, sannan in ta kama a tafi aje a kai ta a birne ta, aje a birne ta, a yi mata duk abin da ake yi. Sai wani hukuncin waɗanda suka yi wannan aiki suka yi fiɗar idan ba su da alwala to shikenan ba za idan suna da alwala to ba dole bane a ce wai alwalar su ta warware, kamar yadda malamai suka ce alwalar su ba ta warware ba, saboda me abin da suka samu a jikinsu abin da suka samu na wannan ba a jikinsu ya fito ba, domin abin da yake warware alwala shine abin da yake fitowa daga mafita sabilai ne da makamancin wannan, ko da yake wasu sun tafi cewa in jini ya fito a jikinka shi ma yana warware alwala, to jinin ba abin da yake, sannan kuma ba a wajabta musu wani abu na abin da a ce dole kuma in sun gama sai sun yi wanka ba, sai dai mutum ya yi don tsaftace jikinsa ko makamancin wannan. Amma idan kana da alwala, alwalar ka tana nan, idan kuma kana da abin nan ba dole bane ba wajibi bane a ce mutum sai yayi wanka, da yake ya zo a cikin abin da ya shafi wasu malamai sun tafi ga cewa duk wanda ya yi wa gawa wanka ya yi alwala ko kuma ya yi wanka kamar yadda ya zo a cikin tsarin abin da ya shafi watan malaman fiqh, waɗannan abubuwa su ma abubuwa ne waɗanda suka zo daga baya. Kaga dole ne musulunci din nan yana da abubuwan da yake tafiya. Yanzu idan muka ce waɗannan abubuwa ba su halatta ba, to kenan akwai wasu abubuwa da za su zo su dinga faɗowa cikin mu a rasa hanyar da za a bi a magance su kansu ɗaliban, to ta ina za su koya, ya za su farɗe, ya za su ɗinke da sauransu. To kuma ta nan wurin ne ya zama wajibi mu tsaya mu dawo ga kawunan mu. Wata babban mas'ala wadda take kanmu, sai ka je ka tada musulmi sun ki zuwa su je su karanci wannan fanni, mazansu ko matansu, wanda yake a irin waɗannan mas'aloli na abin da ya shafi mas'alar wannan namiji shi zai wa namiji, mace ita ce za ta yi wa mace. To kaga ba zai yiwu a ce a ɗauko gawan mace a kawo na maza ba, ko a kawo wa mata a kawo maza. Allahumma sai in ya zamanto da rurar ta zama ba yadda za a yi. Nan wajen mace ce ita ce aka samu da wata mas'alar ko an samu abin nan sai ya zamanto cewa kuma babu matan da za su yi. To yanzu kaga kenan dole a ɗauko namiji ya zo yi. To ko kuma aka samu ɓangaren wanda yake da wuya a samu wannan a ce mata ne, to kuma abin da ake bukata musulmi ya musulmi, wanda ba musulmi ba kuma yau wanda ba musulmi ba can. Wannan mas'alar da muke samu ita ce ta bangaren likitancin nan. Jama'a mu duba wannan mas'ala, ba karamin mas'ala ba ce. A samu likitoci waɗanda yake masana addinin musulunci, makaranta alkur'ani masu kyakkyawar aƙida, da wannan mas'alar ta likitanci fa an zo mana da yawa. An zama sababin kashe matanmu da tozarta su, an zamanto watin kashe 'ya'yanmu tun da suna cikin ciki. Kawai sai ka ga mutum likita ne sai ya dubi mace kawai za ta haihu sai ce a yi mata aiki, wanda da za a batta za ta iya haihuwa da kanta. An samu wannan irinsa da yawa. Ko kuma su ta wulakantawa da jinkirtawa da wani ne hatta galabaita ta shiga wani hali da ita da yadda za a ce dole sai an yi mata aiki. To irin waɗannan abubuwa ya zama wajibi a kanmu, tilas ne a matsayin mu na musulmi, a duk inda muke mu zamanto wannan bangare mun samu kanmu a ciki. Dole ne wasu tafi su je su yi noma, dole ne wasu tafi su je su yi kasuwanci, dole ne wasu je su karanci addinin musulunci,
dole ne wasu su je su karanci likitanci, dole ne wasu su shiga sojoji, dole ne wasu shiga 'yan sanda, dole ne su zama malaman makaranta. Wannan dai shine wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. نعم ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون kaga ubangiji subhanahu wataala bai kyale mu haka nan ba, wasu tafi yaki, wasu tafi wato neman ilimi, wasu da neman ilimi. To neman ilimin ya zamanto cewa bangaren likitanci, mazan mu da matan mu, don mu magance qadiyar da take tsakanin. To akramaka Allah, mun doro bayani kuma cikin ikon Allah lokaci ya yi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan duka muka kawo ƙarshen shirin namu na fiƙihu da zamani, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wurin ganin an kawo muku wannan shiri lafiya, da shi babban bakon namu Sheikh Abu Shuraiha, ni Abdulrazak Kabir Hizqil Makarfi da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu haɗu a wani shiri na wanda da za a batta za ta iya haihuwa da kanta. An samu wannan irinsa da yawa, ko kuma su ta wulakantawa da jinkirtawa da wani ne hatta galabaita ta shiga wani hali da ita yadda za a ce dole sai an yi mata aiki. To irin waɗannan abubuwa ya zama wajibi a kanmu, tilas ne a matsayin mu na musulmi, a duk inda muke mu zamanto wannan bangare mun samu kanmu a ciki. Dole ne wasu